godiya kwarai da gaske babban malamin Malam Hussein wanda ne karatu Alƙur'ani a wajensa wanda yake ɗawainiya baya gajiyawa kullum lamarinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa albarka, ina zuwa kai kanin zaki ya su wuce mana. basira, Allah ya ba da sharri da hasada. Allah ya ba shi lafiya, sa wani korafi a yi lafiya, a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدي لوكacin da mai girma kansila na wannan ɓangare na wadatar Murtala yake gabatar da jawabai da kira da gargaɗi da iyayen yara. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mana da mai masauki na wannan majalisi da albarka Dokta Alhaji Aminu Bukadon na sarkin gobar kuma sarkin mawaƙa na dutse ɗan amanar bici na sarkin Kano Aminu Abin Bayero kuma sarkin mawaƙa dai da yake da daɗi na